Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare. Da fatan kun yi sallah lafiya maza da mata. Gaskiya na ji daɗi da na ganku kun kasance tare da ni na kira ku. Ina muku barka da sallah, na gode sosai. Allah mai da kowa gida lafiya. Soyayya idan har ba kai ne ba, ba da mutum da zan so ni zauna. Tabbas, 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 tabbas. Kin bijiro da soyayya na karɓa, kin bambantar so kuma da kurɓa. Kin narke a jikina kin yau saba. Kada ku manta, ku danna subscribe.